Mun yi cakuwa tamkar babarar buga, yau ashe uwa za ta so ta raba mu mai ƙaunata. Daga nisan jifa wata ran ai ƙasa zai dawo, dukkan mai tafiya ko ina yaje zai dawo. A duniya ta masoya da so ake tunƙaho, na ɗaura bazata ta aure in na je na dawo. Ai da na dawo sai na iske mummunan labari. A tunanina zuciya guda ce bata da ƙashi, kuma mai yin so dole ai masa uzura da yayi bashi. Inda da rabo ga masoya za su samu karsashi, ƙauna da amince sukan saka juna a samu karsashi. Gashi za a raba ni da mai sanya mini natsuwa. Labarin na da girma, abin da ya faru ne da nema. Mai sauraro gaji ne ko daren za ka yi nadama. Hidima aiki na ne ga mai sona kuma ban nadana. Tana sona ina son ta mun shaku mun ƙara girma. Ashe rabuwar da masoyi ba da haɗi ko da sakan ɗaya. Sanin masoyi sai Allah, hassada kan haifar da kiyayya. Na yarda rudin duniya kan sa wasu su maka dariya. Ni ko inda ga kalle ni sai kunci na rashin masoyiya. Da na tambayi ina take sai aka ce mun ta bi duniya. A take halin jiki na ya ɗauki ɗumi, zuciya ta bata so ba. Ta faɗan gaskiya, kuka ta kama yi min kukan nan mai rata zuciya. Ashe danginmu ne sun ka kore ta batu na gaskiya, sun tsane ta ba su santa tun karamar ta muna ƙuruciya. Soyayyar mu da ita Allah ne ya haɗa mu ba so ba. Haushin gaske ta je tun zuwan da gidanmu abin a tausaya. Abbanmu ne ya kawo ta ya tsince ta ya ba ta tarbiya. Daga nan ta ƙara girma kyanta ya bayyana gawo shiriya. In ta kallon ta yi dariya sai na ji ta burge na gaskiya. Gasan wasa da dariya amma su hakan ba so ba. Daga nan sai na shirya na ɗauki jaka zan zaga duniya. Na bazzama ko ina neman ta nake ina ta tambaya. Kasuwanni makarantu gari muna ta tambaya. Ni da ƙanwata muna tare nema